Ɗan Isu wani rikakken ɗan ta'adda ne wanda ya addabi garuruwan Tsafe da Jibiya. Ɗan Isu an daɗe ana fakonsa jami'an tsaro yayin da yake tafka ta'asarsa ta garkuwa da mutane. Shi dai wannan bawan Allah ya kasance yaron Bello Turji na hannun dama. An samu nasarar ƙaddamar masa yayin da jami'an tsaro a jihar Zamfara Allah ya ɗaura su a kansa suka ƙaddamar masa. Kaɗan daga cikin irin ta'asar da wannan bawan Allah ya aikata, shi yana daga cikin wanda suka ƙaddamar da mummunan harin nan wanda suka yi garkuwa da mutane na hanyar Abuja da Kaduna. Wannan bawan Allah ya kawo ƙarshensa yayin da jami'an tsaro suka kashe shi. To jama'a, kada ku manta, kada ku sha'afa, in ba ku taɓa ziyartar shafinmu ba, ku danna mana subscribers sannan ku taɓa mana alamar ƙararrawar sanarwa. Wannan shi ne zai tabbatar muku da zarar mun ɗaura muku sabon labari zai zo muku. Za ku iya rubuta mana comment domin jin ra'ayoyinku. Ku danna mana like. Mun gode.